shiri mai dogon zango. Za a fara haska shirin manyan mata a Arewa 24 da misalin karfe 9 zuwa karfe 10 din ranar Asabar. Ga masu kallo a YouTube za su iya samu a YouTube channel dinmu mai suna Abnur Entertainment da misalin karfe 8 da rabi ranar Asabar. Manyan mata shiri mai dogon zango daga kamfanin Abnur Entertainment. Zaman gidan aure baya yiwuwa sai da ilimi. Hatta wannan abincin da kuke yi idan da kuna da ilimi sai ya baka inganta. Ai tunda baba ya ce ilimin boko ba na mace bane na yaya maza ne. Kai komma in je in ta neman kudi na akan layi. Manyan mata shiri mai dogon zango.